Basasir Production. Bismillahi zan fara da sunan Rabbi, ya Allah ka bani basira yin waga. Fatima ce amarya, Kandira ne ango, ango mijin amarya yau kai ne sarki. Allah ya nuna mana ranar farin cikin ku, kowa yana murnawa aure an daura. Ka zama dubu mai jiran guda ba wanda ya zai maka komai. Fatima ce amaryar ka, zaman ku na alkhairi, haɗin ku na iyaye ne, zaman aure sai hakuri ne, komai sai an jurewa. Kai kowa yana murna, taro yayi taro, mu ma muna murna, muna waje ango, mu ma muna murna, muna waje amarya, kowa yana murna aure an daura. Kai Fatima ce amarya, ilahu ne ya baka, yar gidan mutunci ce ga ta da mun kai, ko hanya ba ta magana balle a jimiryanta. Auren ku na so da kauna magiya ba za su raba ba, kai da ita mutuka raba in ba mutuwa ba. Kandira ka sani ba zaman aure da buri, kar ka bari ta dinga hawaye ba kanka. Ina yi muku fatan alkhairi gare